الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين أما بعد اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يومنا بيرجى وتنصفر إجرام منزون الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم da 1443 wanda ya daidai da 12 ga watan 10 miladiya 2021. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da mana dace da alkhairin duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna da cikin wannan fasli wanda yake magana kan gayatu ahammiya na maganan abinda musannif yake cewa babu qaulillahi ta'ala fa aqim wajhaka lid-din hanifa wato fitratallahi allati fatara an-nasa 'alayha har zuwa ƙarshen sharhi. To yau zamu yi sharhin abinda malam yace akan waɗannan maganganu, kuma waɗannan maganganu suna da gayatu ahammiya, sai dai ga karatun ko ga malamin ya kawo abu masu muhimmanci kuma yayin da kuma wani abu ya hana mutane zuwa wurin abun ko kuma sun hana kansu, domin akwai waɗanda baya da za su yi su zo, akwai waɗanda kuma dama suna neman dama. Kamar mutum ne ya ce maka yana so ya kuka sai aka jefe shi da kashin awaki, kaga daga nan sai ta kuka. Dan bana tunanin yanzu akwai wanda ya san wurin hanyar neman abincin shi da yana zuwa wurin, ta dalilin wannan dokar ya daina zuwa, ko akwai? Nan ya san nan yake samu, amma yanzu bai yi dabarar da zai canza yadda za a iya rika zuwa wurin ba, tun daga sadda aka sa dokan bai ƙara zuwa ba har yau. Ko ka san wani? Su mutane abinda suka ɗauka kullum karatu, a ce mutum ya je karatu ko ya je masallaci ko ya je wurin bauta, to abu ne in ka samu dama ka yi, in baka samu dama ka ƙi. Amma wajen neman kuɗi inda mutum zai samu duniya, to wannan duk yadda zai yi ya je wurin nan sai ya je. Aya ko wanda suka ce yanzu saboda sun gane yadda abin yake, daga sallah asuba in suka tashi su kama tafiya kawai inda suka san nan za su, tunda ba abin hawa ana layi, kuma ko shi ba abin hawan in ka fito da wuri ai ya bambanta da sadda ka tashi tafiya sannan ka fito. Haka ne ko ba ka bane? Abu ne sun yi kaɗan, misali ba abin hawa ya yi kaɗan, to in kana so ba sai kai samu ko ba, kuma tunda ka san abin da ke gaban ka muhimmi ne. Ya abubuwa ba su suna aikin su, kai kuma ka daina naka aikin. Ba a canza abu saboda wani abu. An san mutane na cikin wani hali, ana cikin musiba, amma duk da haka nan haka za ka dage abin da ya zama dole akan ka kai ta yi, kana roƙon Allah ya baka mafita, amma ba ka ce ka daina yi ba kwata-kwata. To in ka daina yi ka san yayin da abin zai tsaya. Yanzu ba dai an ce wata uku ba, ka sa abin da za a yi wata uku? Allah shi kadai sa abin da za a yi. In Allah ya ga dama ya bari har a kai wata uku ana cikin wannan hali, in ya ga dama ya kawo mafitar da ba sai an kai wata uku ba. Ko shi wanda ya ce wata ukun ya san zai kai wata ukun yau? Abu ne hannun Allah. So da haka Allah shi ke da komi, shi ke da yau, shi ke da gobe. Kawai mafita za ka nema ma kanka. In an matse ka ta nan sai ka nemi Allah ya baka mafita ta wani wuri, kuma ka juya ka nemi wata mafita. A nan wani ya kawo wata mafitan kin faɗinta ne don na san ba ta da amfani, ko an faɗe ta ma ba ma daidai ba ne ma faɗe ta, yanzu ɗin ma ba za a faɗi ba ma. A to ai ba ta da amfani mafitar da ya kawo. Ya kawo mafita ne ba wurin bullewa. Na amma shawara ce mai kyau ya kawo, ta yi wai in ba da shawara to ga ta zama lazari ka ji, ya ce yau tana da kyau ko? To bari ka ji, wataƙila sai an gama za ka ji ko tana da kyau ko wata da kyau. Cewa ya yi in ba da shawara mana, tun da keke dokar shi ita ba doka ka in ba shawara, in ba mutane shawara sosai kekuna. Haka ne ko? To ka ji abin da ya ce. To amma ni bari ka ji wadda na ce, ni kuma na ce gaskiya shawarar nan tana da kyau, amma yanzu abin da za a yi, nawa ka ware za ka ba da rance a ba su rika su sai kekunan. Ni kuma sai yanzu in ba ra'is, in ce ra'is ga shi ba wani bawan Allah ya ba da rance, duk wanda ke so ya sai keke ya je nan wurin ya ansa, zai biya a shekara ɗaya ya biya, daga nan da ya fa turanci. To ni kama da ce ni ba na so in faɗi wa mutane abin da zan ce ba mafita kuma hannuna ni ma ban san mafita ba, kuma ba da labari.
kaga mutane sai su gani ba ni da matsala ne shi yasa na kawo musu abin ya ce ni kuma abin da ba ni so ka riƙa gani kenan ka riƙa ganin mutane wai za su ce kaza za su ce kaza na ce to wanda haka nan suka ce ba komi amma wanda ni ne ganganci na kawo kuma suka ce fa na ce yanzu dai in dai kana son maganar nan wallahi ga shawarar nan da ka kawo mai kyau ce tunda dai doka bata hau keke ba to nawa za ka bada ni kuma in bahara is sai in sanar in ko kuma ma ka ba mu je mu sayo kekunan mu zo mu kawo kawai mu ce to duk wanda ke son keke ga keke nan an sayo 1000 kaza muka sayo shiga takardunsu ba a son ƙarin komi wanda ke son keke rance ya je ya ɗauka ya biya a shekara ɗaya in ka yadda kawo kuɗi yanzu ni kuma in gaya musu to har yau dai ba ƙara magana nan ba sai ce in gaya ma wasu to ko su ma suna da interest za su ba da nasu gudunmawa na ce a fara da kai sai ni in ce masu to alhamdulillah yanzu ga wani bawan Allah ya ba da rancen kuɗi miliyan 1 misali an aje wurin ra'is duk wanda ke so ya sai keke ya zo mu tantance shi mu kuma mu ba shi rancen kuɗin keke ya sayo keke amma dole ka sayo keke kuma ka rika hawa saboda ka rika zuwa karatu to mu sani ba ko ana ta shirin kuɗin har yanzu dai ba ƙara cewa komai ba abu goma ba bugowa ta biyu malam sani to ka je da na ce malam sani watakila akwai kuskure cikin yadda na yi now now to ya za a yi a faɗo ma mutane abu ba mafita a faɗi hanya ba wurin bulewa mai ka ce wa arista ibrahim kai mai ka ce malam ibrahim za ka ba da 500,000 a to wannan kuma ai kai kama kawo aiki daban yana bai kowa ya gane keken kai ne baka gane ba kaga yanzu kai ka ja wannan kai dai kai ka ja rigi wannan tun da dai mutanen sun gane kai ne baka gane ba da sai kai tambaye ka kai kadai to ni dai keke an ce ba keken da ba doka ai kai ka gane kai ne ka je ka jawo kanka rigewa amma ka san kai ma ka gane to ai ka san duk mutumin da ya tashi yin bayani mutane rana sai ya ci wahala ya bayyana masu ita don wani ya girmai kuma yana ganin ranar yau aka ce tashi kai mana sharhi akan rana ba mu san ta inda zaka faru ba tunda kowa ya san rana to wani kuma ya girme ka wajen saninta to in ka zo sharhinta sai ka ja wahala ka ce kawai rana ita ce rana kai shuru ka ja abin amma da ka ce rana ita ce mai kaza ita ce daga nan wani zai ce to baka iya ba rana ƙarya ne ba haka take ba amma da ka ce ranar da kuka sani ka kyale mutane nan kun huta ka ga sahabbai da suka san yadda abin ne yake ka duba lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake tambayin su ya ce wace rana ce yau sun san ranan amma saboda shi annabi ne suna tunani akwai wani abu da suka sai suka yi shuru suka ce wallahu alam kamar ba su san ranan ba ranar ce ba su sani ba shi annabi ne to suna tunanin watakila ranar nan yadda suka santa ba haka take ba yau an canza ta za a faɗi masu wani abu har garin su sai da ya tambaya wani ne garin wannan garin wani gari ne wannan watan wani wata kuke ciki duk suka yadda su yi magana saboda shi annabi ne shi zai iya kawo wani abu suna tsammanin za a samu wani abu daga wurin shi sabo saboda aka yi suka kyale nasu sanin suka yi shuru suka yadda su ce makka ce ko su ce wannan suna cikin watan abin nan zulhijja suka yi shuru ka ce Allah da manzon su suka sani ya ce ba zulhijja bace suka ce ita ce to kaga su abin da suke tunani annabi zai faɗi wani abu to mu dai muna jira da na so ga Malam Bakar wata ila shi jawabi abu zai daga kai wani kyale shi dai to saboda haka in an zo Allah ya sa kun ji dai shawara in an ji an ga za ta yi to amma fa ba a aiki ba kuɗi to wani ba ko ya za a yi sai wanda ya fara ba da shawarar nan na ga nashi kuɗin sannan a ci gaba da sanarwa amma yanzu kun da ya ji sako sau da aka gaba ku shirya wanda ya san zai sai keke ya shirya ya samu asusun gudunmawa asusun rance fa ne wannan asusun rance ya samu asusun rance to sai a je a bude a je a tambayo kekuna ko yau ina Muhammadu kana nan ashe ma kana kusa hannu ke ne nawa aka ce za a kawo keke da ka ce keken shi ma ya kara kudi mai arha ne ma
a dama ba irin naka aka ce ba na motsa na wannan naka ba na san irin naka ba ka ji shi wannan naka guda nawa za su yayo cikin kudin da za a bada keke da kusan sayan keke kusan kudin mashin ka ce kuma ana ba wanda ake magana ba keke na da wanda aka sani amma ba keken sport ba na mai tsada ba to kada dai mu bata lokaci now yau wato amma dai ai irin waɗannan ba a sa irin wannan mai lankwashen shi na yaran to a sha aikin ja ne amma gara da kuka ji yanzu don kada ka san mutane yadda suke ba wato wani lokaci wani abin kamar yadda mutane ne ke ca in baka iya kama barawa ba sai kama ka yanzu maganar nan da na ki faɗinta tun wancan abin na ki faɗi yanzu in aka yi rashin sa'a wata rana sai maganar sai ya keɓe wasu mutane ya ce sai da na ba da shawara na ce ai abin nan in ta zo sai a ce da kalma mutumin nan mugu ne sai a ga alaman kamar wata mafita ce aka samu yanzu wannan abin aka ce ai ma mutane na ki faɗi to shi yasa na ga gara ku ji saƙon kafin aikin ya zo da jarida irani ba iya aikin jarida ba wai ga kayan jarida to malam sani radda ya ware wasu ba suka ce ba sa samun zuwa saboda ya ce sai da na ba da shawara na gaya malam cewa a ba mutane shawara idan za su suna son keke to akwai yadda za mu yi su samu kekuna daga nan tsakanin da Allah kai in kai ka ji maganar nan ko ya za ka ce to ka gani ko abubuwan kuma ba hanyar su sai an samu kuɗi keke qala sharihu waffaqahu Allah mai sharhi ya ce Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da shi ya ce maqsudut tarjamati abinda muke nufi da wannan manufa ta tarjaman nan al'amru bil istiqamati alal islami wa thabati alaihi wato umurni akan mutum ya dage akan musulunci ya istiqama wa thabata alaihi sannan ya tabbata akai har zuwa mutuwa muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ka ba mu wannan istiqama da thabati ilal mamat wa annahu dinul fitra kuma shi musulunci shine addini na ɗabi'a duk wanda ya bar shi to ya shiga uku ya riga ya bar ɗabi'a ta asali ya koma ya rakito wani abu wanda ba shi da amfani wa tahdhiru min al bid'i da kuma yanda ake ma mutane gargadi akan sharrin yin bid'a mutum ya kiyaye kirkiro wani abu ya sa cikin addini bi annaha taghayyurun lahu wa'wijajun ay anhu saboda wannan canza addinin ne kuma kaucewa ne daga addinin mutum ya karkace ne daga addinin idan da aka kirkiro bid'a kuma bidiyoyin nan ku duba kullun ƙara musu kwalliya ake yi yanzu ku duba yan shi'a tun daga Muharram suke ta yin abubuwa na ban mamaki har ma ya fi karfin su a nan ƙasan sun tafi can Iran suna ta yin abinsu suna turo ma mutane nan su gani to tun daga Muharram 1 har zuwa 28 ga watan Safar yanzu watan Safar ya ƙare an shiga Rabiul Awwal to yan kuma wannan su kuma sun fara tun daga farkon maulidin nan zaka yi ta bi cikin wurare zaka gansu ga sunan suna ta yawo suna gayya suna yawo suna ta hayaniya ciki su ma watan mauludi ya kama to haka zaka yi ta gani ana ta tafiye ana ta abun nan sai kai ta gani abubuwan nan ga sunan an rasa yadda za a yi da su kuma abubuwa ne wanda da yawa mutum zai je yi abun da ba sa shi ba wa zakara al-musannif rahimahullahu ta'ala li tahqiq maqsudi tarjama 14 dalilan malan saboda ya tabbatar da wannan maqsudi na wannan manufa ta wannan tarjama sai da ya kawo dalili har guda 14 shi yasa wannan babin yana daga cikin babi masu fadi a cikin babin da muka karanta فالدليل الأول قوله تعالى فأقم وجهك للدين حنيفا كتسيد فسكنك زواج الدين باك كركتا daga ƙarya zuwa ga gaskiya ka kyale ƙarya kowace iri ce ko min dadin ta ko min kyanta ko min ban sha'awarta ar-rum aya ta 30 al-aya wa dilalatuhu ala maqsudi tarjama abinda yake nufi akan wannan ma fihi min amri islam ma fihi min al-amri bi islami wajhi lillah wato shine abin da ke ciki na umarni na a miƙa fuska zuwa ga Allah kenan wal iqbal alaihi mutum ya fuskanci Allah gaba ɗaya a rayuwarsa wa annahu dinul mustaqimul muwafiqu lil fitra shine addini mai kakke
wanda ya daidai da ɗabi'a ɗan adam, fitra sunnan Allah da ya halitta mutane, ya halitta su akan za su bi Allah, za su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal bid'atu tunafi islamil wajhi lillah. Idan ko aka ce mutum yana bid'a, to ai ya kora akan maganan ya mika fuskar shi zuwa ga Allah, tunda yanzu yana yin abin da ya ga dama ne, ya canza abin yana yin wanda shi yake so, ba wanda Allah yake so ba yake yi. Saboda aka bid'a munin ta babba ne. Shi yasa za ku gani a cikin wannan mazalik da aka kawo abubuwan da ke sa mutum ya zame, da aka ɗauko na ɗaya aka faɗi aka ce kafirci ko shirka, nan ba ta biyu bid'a ce, saboda ita bid'a munin ta fa yafi munin babban zunubi. Mun karanta can baya, babban zunubi mutum yana yi shi ma yana ma jin ba daidai yake ba, ita ko bid'a sharrin ta mutum yana yin ta har yana kiran wasu su zo mu yi, kuma mutum da wuya ya bari, saboda haka yana ganin ma daidai yake yi ma, in ma kai mai magana yana ganin kai ne ma kai kuskure ma baka gane ba, to yaushe ne zai ce ya tuba ya bari? Ya fito ko? Saboda haka shine nan akai maganan nan, ai wal bid'atu tunafi ko ai islamil wajhi lillah lima fiha min munaza'ati man arsalahu Allah ilaina. Saboda a cikin bid'a ma ai ba ma shi yasa munin ta kai yawa, ai ita bid'a ma jayayya ma mutum yake yi da wanda Allah ya aiko, domin ya zo ya ce a tsaya nan, kai ka ce ba nan za a tsaya ba jayayya kake da shi ba kana musun aiko shi da aka yi ba abin da ya faɗi ba daidai ba ne, ko kane masa istidraki, kane masa gyara ne, ya ce a yi kaza a tsaya nan, kai ka ce a ƙara haka ma ya yi, ba gyara kake ci masa ba? To wannan shine jayayya ma da manzon Allah ne yin bid'a, tana jayayya da annabin da Allah ya aiko. Wa dalilu thani ko qauluhu ta'ala wa wassa biha ibrahimu bani, kuma wannan tsayuwa akan addini ko yin musulunci shine abin da fa annabi Ibrahim ya ma ƴaƴansa wasiya, aya ta 140 aya da 32 cikin suratul baqara. Yace wa dilalatuhu ala maqsudi tarjamati, shi ma wannan ay fi wasiyati Ibrahim wa Yaqub alayhi assalam bilzumil islam hatta al-maut. Ana maganan nan annabi Ibrahim yayi wasiya, wa Yaqub da shi ma annabi Yaqub yayi wasiya, kuma har mutum ya lazimci musulunci, ya liƙe ma musuluncin nan, wato ya zamana gaba ɗaya mutum ba zai bari ba har sai mutuwa. Kaga wannan abu ne dole, saboda haka ba za a bari ba, bilzumil islami hatta al-maut, har mutuwa, li'annahu dinullahi al-mustafa, domin wannan shine addinin Allah zababbe. Wa man raghiba an ad-dinil mustafa, wanda ko ya kauce ya bar addinin da aka zabo, waqa fi ad-dinil mardhul al-mutarrah wa khalla bi wasiyati an-nabiyina ko nabiyaini, nabiyaini kenan, wato kenan mutun nan mustafa ba sunan annabi bane, ana nufin addinin zababben. Ai zababben ma da aka ce mai mustafa yana nufin wanda aka zabo zababbe ne, to amma nan wurin ana nufin wanda ya kau da kai daga addinin, ba za ka ce addinin mustafa kana nufin na annabi bane, addinin zababbe. Abinda zai nuna ma wannan saboda abin da ya biyo baya, wa man ragiba anid dinil mustafa, kun gani, wanda ya kau da kai daga addinin nan zababbe, wa waqa'a fi dinil mardhuli, ya fada cikin addini wanda yake kaskantacce, al-mutarrahi, wanda an yi wurgi da shi ba a son shi, wa akhalla bi wasiyati annabiyaini, kuma yayi watsi kenan, yayi watsi da wasiya annabawan nan guda biyu, sune annabi Ibrahim da annabi Yaqub. Yayi watsi da wasiyar su kenan, inda mutum ya dauki wani addini ya wulakanta wancan, ya dauki kaskantaccen addini, kuma yayi watsi da wasiyan waɗannan annabawa guda biyu, su ne annabi Ibrahim da annabi Yaqub alaihi wassalatu wassalam. Ya fito ko? Wal bid'u min ad-dini mardhulil mutarrahi, bid'o'i kirkiro abubuwa a cikin addini mutum ya rika yin su a kirkirarru, ba a san su ba, kawai mutum ya zo ya dauko su ya rika yi da kanshi dan saboda yana ganin shi da kanshi sun dace. To inda mutane barin su za a yi su ta ganin abin da ya dace su, to me yafi kima aiko ma manzannin kenan? Ai an aiko manzannin ne don su ɗauke mutane daga son ransu, sai yadda Allah yake so za su karantar da mutane, ku zo a nuna maku ga hanyar da Allah tabaraka wa ta'ala ce, qul inna hadhihi sabili fattabi'uni
wannan ita ce hanya ta ku bi wannan hanya. Saboda haka kaga wannan in an zo kenan shi yasa aka janye mutane daga al'adunsu, aka janye su daga bidoyi su zo ga daidai su bi. Ba za a kyale mutane su yadda suka ga dama ba. Kuma duk wanda ya kyale ko a gidansa ne ko a ƙasarsa ko a garinsa ko a ina ne ya ce a bar kowa yadda ya ga dama, to zai ga abin nan ya rushe sai ya lalace. Ba a yi, ko waɗanne mutane suna da tsarinsu. Ba wai mutum an zo kawai an tambaye shi ya rika cewa wai shi komai daidai bane wurin, sai dai kai mahaukaci ne, ba yadda za a yi a ce komai daidai ne a wurinka. In ka akwai wani yayi ma daidai wani ko sai yayi ma ba daidai ba, in dai hankali gare ka. Tun da ranar na ba da misali nan nake cewa wanda za a yi mai magana aƙida ya ce shi bai da aƙida, a mai magana bida ya ce shi ba wani bida, shi komai kawai shi dai musulunci kawai ke yi. To kuma a duniya ma ba a yarda da wannan. Tun da ba yadda za a yi mutum yanzu ya sanya uniform ɗin sojoji, ya na 'yan sanda, ya na custom, ya na immigration, ya na civil defense, ya na road safety, ya na duk ya kowa ya ce shi ko ina yana nan, kuma su yadda ko ina suna nan. Ko waɗannan da aka kafa nan garin ka fito ka ce kana da uniform ɗin su kala-kala, gobe ka fito a inspector su, gobe ka fito a mai igiya ɗaya, za su yadda? Ba za su yadda ba, ko za su bari? To sai addini mutum ya ce shi ko ina zai, ko abin da ya ga dama zai. In kai yadda ka ga dama sai ka ga yadda baka so kai ma. Ya fito ko? Saboda haka wannan shine walaysat min ad-dinil mustafa, wannan bai daga cikin addinin zababben. In mutum yayi ya dauko abin da ya ga dama, yayi abin da ya ga dama. Ya fito ko? Wad dalilu thalith qawluhu ta'ala, wannan thumma auhayna ilayka an ittabi' millata ibrahima hanifa. Sannan muka yi wahayi zuwa gare ka ya rasulana. Ana magana da annabi alaihi salatu wassalam, annabi Muhammad alaihi abdullu salatu taslim. Ana magana da shi, aka ce sannan muka yi wahayi zuwa gare ka an ittabi' millata ibrahima hanifa, ka bi aqida annabi Ibrahim, wadda aqida ce ta karkata daga ƙarya zuwa ga gaskiya, a bar ƙarya komin kyanta komin dadinta. Wa dilalatuhu ala maqsudit tarjamati fi qawlihi ta'ala an ittabi' millata ibrahima hanifa, ay fa innahu amrun ne bittiba'i ibrahim. Wannan umarni ne kenan abi annabi Ibrahim fi hanafiyatihi almutadamminati al-iqbal ala Allah, wato akan wannan hanafiya ta shi karkata daga ƙarya zuwa ga gaskiya, wanda ta tattaro abinda ake nufi kawai a fuskanci Allah tabaraka wa ta'ala. Mutum ya wurgi da duk wani abu wanda zai ɗauke shi daga Allah, duk wata hanya da za ka biyo ta raba ka da Allah tabaraka wa ta'ala, komin kana ganin ta mai daɗi ce ko mai ban sha'awa ne, kai watsi da ita. In ka bi ta wata rana za ta saka kuka da nadama, domin ba za ta bulle ba, hanya ce wadda ba ta bullewa. In dai an saki Allah to masifa ta zo. Allah ka tsare mu. Ya fito ko? Wa min al-iqbal alaihi, wani zai iya tambaya ya ce to ya za a yi mu fuskance shi din? Wannan magana mu fuskanci Allah to me ake nufi? Menene ma'anansa? At-tadayyunu kenan bima shara'a, shine mutum yayi addini da abin da Allah ya shar'anta. Abin da aka ce ma kayi kawai kayi, abin da aka ce ka bari ka bari. Wal inkifafu anil bid'i. Na'am? Ban ji ba. Daidai ne wurin. Da aka ce wa min al-iqbal at-tadayyunu lahu bima shara'a wal inkifafu anil bid'i ko? Da kamewa daga aikata bid'a. Mutum ya damƙe hannun shi ya ce shi duk abin da ba sani ba shari'a kawai ba zai yi ba. Fal bid'u kharijatun anil hanafiyyati, idan mutum yana bid'a to ta ɗauke shi fa daga magana hanafiya, shine karkata daga ƙarya zuwa gaskiyar nan. Yanzu kawai ya karkata zuwa ga abin da yake so, li'annaha imla'ul ahwa'i wal ara'i, domin ita bid'a wato wani abu ne kawai kamar wata shifta ce ta son rai, kawai son rai ne da ra'ayoyin mutane, cike take da waɗannan. Ita bid'a ba ta da wani abu in ba maganan son rai ba, bin son rai da kuma bin ra'ayi na kan mutum. Kai ka ce irin abun nan da muke ce ma ayyuka ne da suke cike na molanka. Mutum kawai zai amfani da molankan shi ne kawai ya ga kaza na da kyau ko kaza ya yi daidai da molanka, kawai ya je ya yi ta yi, ya ce a yi, kuma ya kira mutane ya ce a yi. To ai watsi da aikin molanka. Kuma wallahi malam abubuwan nan wani lokaci sai ka ga kai faɗa nan kai faɗa nan, wani abun nan sai ka ga malam kawai shi yasa mutum ba zai bari ba, kai dai kai ta yi kawai kai iyakaka. Kamar yadda nake gaya muku cewa mu kaman yan talla ne. In kana karantarwa bambancin ka da mai, ba kama da bambanci da mai talla. Kawai ka ɗau kaya ne kana talla,
wanda Allah ya sa ya ce kawo mu saya sai ya saya, sai ka ji daɗi in ya saya. Wanda bai saya ba kai ta yawo kana tallaga kayan sayar wannan fa ga kayan sayar wannan, to jama'a in ba ku saya ba sai mutum ya yi fatan shi in ya mutu Allah ya bashi ladar talla, shine kawai. An gane magana Malam Sani muna tare? Wani ya ce in gaida ka daga Libya yau ma kuma da yawa Malam Sani yau na tuna ai yana jin karatun kaga gare ya ji ina isar da sako da sassafe ya ta kira na ya mana ta'aziyyar Malam Abubakar, sannan ya ce ne ma ɗalibai duka ta'aziyya. Wani ma ya kira ni shi kuma daga Nijar, shi ma ya ce ne ma ɗalibai ta'aziyya ta Malam Abubakar da Allah ya mara rasuwa, Allah ya ji kanshi. Sannan kuma ya yau kun ga an yi kwana 7 yi to rana ita yau ne sosai. To shine yan uwa suka kira suka ce abun nan, to bayan ya gama ya ce ne ma dukkan ɗalibai ta'aziyya. Ɗazu kuma wani a Kano shine ma maganar da ta zo nan, shi daga Kano yake Malam Bashir, shi ma ya bugo ya ce yana yi ma ɗalibai ta'aziyya, shi yasa gara gaya muku ya ce ne ma ɗalibai ta'aziyyar Malam Abubakar da aka rasa, Allah ya ji kanshi. Har da mahaifiyarsa ya ce ita ma mahaifiyarsa tana yi mana ta'aziyya. Sai kuma ciki ne sai ya ce kuma gaskiya mahaifiyarsa ta ƙara mana addu'a kan karatun nan, domin su ma yanzu sun samu ɗan uwansu an kwantar da shi asibiti, aka yi taimai kalmar shahada malam bai an saba shi, akwai wata takarda ta katun irin ta 'yan katun 'yan aljanun nan liƙe, sai kalli takardai a taimai abin nan, sai suka tuno da karatun nan da suka ji cewa an face wannan matsalar ne, sai suka bantare shi kau, aka bantare hoton nan da ya kama kalmar shahada har ya mutu. Yau ɗazun nan da ke ga muku daga Kano Malam Bashir ya bugo ya ce to kaga irin waɗannan abubuwan da ake ta faɗi, shi yasa mu sai mu ta ci gaba da faɗi, ko wani shi ya ƙi yadda tunda da wasu sun aikata kuma Allah ya bada mafita an gani, to mu ma ruwan mu kuma daga nan, kuma mu ma fatar da muke Allah ya taimake mu ya zo ranar abun nan ɗin nan duk ba komai mu ma mu samu mu yi, ba shikenan ba magana ta ƙare. Amma abu ne dai mun gani a aikace ma. Ranar hasada na baku da misali da Allah Ayuba lokacin bayanan, kuma yau ga yana ji mahaifinsu a asibiti aka yi tako, sai da aka zo shi ba ma kashe tibin fa aka yi ba lokacin da aka yi ta jagwalgwalo Allah ya taimake shi lokacin sallah ya yi Saudiya, sai aka sanyo Saudiya jikin tibin, ya koma ya kura maka Saudiya ido yana jin daɗi. Daga nan da ya kama kalmar shahada ya mutu, saboda yanzu tibin ba ma kashe shi aka yi ba, abin da ke cikin ne ya canza, aka kawo wanda ya fi shi. Da aka juyo Saudiya lokacin sallah ya yi a Saudiya, aka sanyo Ka'aba yanzu ana karance-karancen nan da ake kafin a yi sallah, da ya duba irin shi ya ga Saudiya yanzu aka nuno yau to kaji ko shikenan. Daga nan kawai da ya ga Saudiyan nan shi sai ya ji daɗi, kawai ya kama kalmar shahada. Amma haɗa mutum da waɗannan 'yan aljanun a jikin bango to shine ita ta ƙara da ta ga haka ta ƙara ya ce ta gaya ma 'yan uwanta ta ce wallahi ku yi hankali, duk wanda ya zo mutuwan nan ku tabbata kun ciccire mai waɗannan abubuwa kun dai ji. Kuma ranar nan ma ai sai da na gaya muku nan manta ne, Isau yana nan sai da na gan shi zan tuno da nashi. 'Yar uwarsu ce ta haihu, wajen haihuwa aka samu matsala, jini bai tsaya ba, sadda aka taho da ita tana gidanta tana ta kalmar shahada, aka ce kai abun nan ya tsanni a dawo da ita gidan iyayenta. Ana shigar da ita ɗakin iyayen, daga nan ta yi tsit ta daina kalmar shahada. Aka zo aka ji ta daina, aka fara to amma bai wa Allah nan fa a gidanta ba abin da take sai kalmar shahada, yanzu an kawo ta cikin ɗakin nan daga zuwa. Isau ya ce da kan shi ya leƙa ya ganta cikin ɗaki kwance, ya ce ga abin da ya hana ta kalmar shahada nan ɗaki, duk bango duk hotuna ko ina hotuna, ku cire waɗannan abubuwa. Suka ci gafara can, ba za a cire ba. Daga nan ba ta ƙara yi ba kuma har ta mutum. Suka ƙi suka yi tunda sun rena wanda ya gaya masu. Wallahi na gaya maku abun nan, kaga ranar da nake maganan nan sai da ya shigo, bayan an tashi sai da ya je wuri na ya ce min ai abin da ya sa ya shigo ma dan in gan shi in tuno da nashi misalin. Ranar da ne maganan can wancan satin ya ce abin da ya sa ya shigo yana waje, amma da ya ji na kawo nan wurin sai ya shigo saboda in na gan shi in tuno da nashi misalin, tun da gashi shi a raye kuma shi ya gani gaban shi ga abin da ya faru, kuma suka ƙi saboda sun rena shi. Da ya ce haka nan sai suka kuma, ko ɗaliba ku da na gaya mana nan Aisha da na ce ku ta gaya mana gidan kaka, ita ma ba rena ta aka yi ba, da ta ce malamin su ana tsohuwa fana ta yin kalmar shahada, to yanzu ta zo mai jika gana mazgo duk hotuna ta zo ta aji jikarta ta daina. Ita ma da aka rena tan da ta faɗi, ita har malamin ma na sai da ta aka zazzaga ni kenan da na faɗi saƙon kafara ta ki ba mutane wuri, ko kullum ku yi kwashe-kwashen banza ku zo malamin na kuma ƙarya ki gajin ƙaryatan banza. To da Allah ya sa akwai yayansu mai hankali, shi da ya zo da aka faɗi magana ya ji ana ta hayaniya, menene gardaman? Aka ce to mama tana la ilaha illallah tuntuni,
kullu tana ta yi tun ɗazu take ta yi, amma daga yayanmu ga ta nan da ta zo da wannan jikan daga nan ta daina yi, aka ce dalilin zuwa da jikan ne shine ita kuma take masifa, ta ce ba za ta ce to tun da haka ne a cire jikan mana, ba shi kenan ba a gani, aka cire jika kuma ta ci gaba da kalmar shahada kuma har ta mutu. Wannan kadai bai isa a ce daga nan ya isa darasi ba, mu sai an mana darasi 10 ko na duka ne mu sai an doke mu so 10 muke ganiya. Mu in ana yi mana abu na ma'ana amfani sai an yi ta yi ana maimaita, ibra 1 2 3 ba su ishe mu wazi ba, ba su ishe mu ba. Haka nan ma in masifa ce mu guda 1 2 3 mu ganta ba ta ishe mu dauki izina ba, sai da ta shanye da mu. To Allah ka ba mu mafita. Mu dai ya ka gaya mana mun gaya muku, mu kuma mu ma mun ba da amana ne, wa matsayin wasiya ne, mu ma karatun nan har da mu ranar da Allah ya kai mu sadda ba mu da iko, to mun gaya ma waɗanda suke iya wakiltan mu. In kuma mu ne wakilan wasu, mu kuma mu ma mun sani inda muke da ƙarfi dai muka shiga wurin nan muka ga waɗannan abun ba za mu bari ba, an sani wannan. Dan ba ni shiga gidan wana in tadda waɗannan abun ko su ba su yadda ba, to sai dai in faɗa za a yi da ni ran nan, ni ba zan bari ba tunda ni na san ba abin da zan iya mai ran nan kaman wannan, ko ba haka bane? Kaga ina da iko a nan, to ni ma ran da wani yazo yana da iko a kaina kuma yana da iko, ai kaga in yazo ya ce ayi man dole ayi, ko waɗanda ke zanne ba sa so, to ai kaga sako ya isa kenan. Ni in ni ne nike da shugabanci, duk inda na shiga naga abin nan zan iya yi na in san an raba mutum da su, dan ba abin da zan iya mai kaman wannan ni ran nan. To ni kuma ni ma ran da wani ke da ake da ni kuma na sanar, in kuma ba a yi man ba an ci amana ta, to ba shikenan ba. To haka waɗannan abubuwa ne kawai a fili, amma wani abin tun kana raye kai ta jaddada shi abin da ka san baka so, kada sai ranar da ka mutu baka jaddada wani abu ba, amma san matsayinka akan abu ba, kaga nan ba a ema. Amma akwai abin da in kai ta jaddada shi wallahi malam bayan Allah sai sun taimake ka korar da ka mutu ne, domin za a zo a ce wannan abun fa wane ya yi ta jaddada shi cewa bai san shi lokacin da yake raye, to dan me yanzu za a yi masa kuma, ko ba ka bane malam Sani? To amma wannan kuma bai ji ba, shi ya sa na shi ya ba abin shi ya kai duk inda za sa shi. Ni dai ban ga abin da TV ke ba marar lafiya ba, marar lafiya da yake gagagin zai mutu, ni ban ga abin da yake da TV ba a daki a lokacin da zai mutu kuma. Na'am? Mahaifina ya zo da kawai daga kawai. To. Sai muka je gaida wani mara lafiya. To. To. Mun gaida shi muka fito, muna fitowa sai ya ce alhaji wannan ai sun kashe shi kafin ya mutu. To ka ji ko? To. Wallahi abin da ya faɗa mai. To. Aya ba hadisi amma abin da ya faɗa mai. To. To tunda sun mun yi mai me? Faɗi da kanka. To ka ji ko? Ya ga tibin nan kawai kallon TV yake ga ina kwanta ba ya. To yana ta kallon TV. Wallahi da muka fito sai ya ce wallahi alhaji sun kashe shi wannan kafin. To kaji ko? Sun sani. To kaji. To wa dalilin rabi' hadith ibn Mas'ud radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala li kulli nabiyyin wulatan minan nabiyina, kowane annabi yana da majibintansa daga cikin annabawa. Al hadith wa wulatu rawahu tirmidhi wa fihi da'fun, amma a ciki akwai dan rauni tunda duk da mun yi magana can kan shi dalilin raunin ko. Wa dilalatuhu ala maqsudi tarjama, abinda ake nufi fi muwalatihi sallallahu alaihi wa sallam Ibrahima, yanda annabi aka ce ya jibinci annabi Ibrahim, to kowane annabi akwai wanda aka jibinta shi daga sauran annabawa. Wa kaunuhu huwa wad-dinu, kasancewa wa kaunuhu ko huwa ko walladhina amanu aula bihi, da kasancewa shi da kuma waɗanda suka imani aula bi Ibrahim kenan, so suka fi jibinta da annabi Ibrahim ba waɗanda ba su imani ba su rika tinkaho da annabi Ibrahim. Wanda ya kamata ya tinkaho da annabi Ibrahim annabi ne da kuma waɗanda suka yi imani. Wa huwa ma'ana muqarrarun fil qur'ani was sunnati sahiha, wannan ma'ana ce wadda take tabbatatta cikin alqur'ani da kuma sunna ingantatta. Kaga ko hadisi na da wani abu an tabbatar da shi cikin wannan. Wa kanu hum aula bihi, su suka fi cancanta da shi littiba'ihim millatahu wastiqamatihim alaiha, saboda sunnan annabi Ibrahim, aqida annabi Ibrahim suka bi kuma sun tsayu akai, sun rayu akai, sun mutu akai. Duk wanda ya rayu akan wannan aqida ya mutu akai, to Allah ya taimake shi. Muna fata Allah ka taimake mu. Wa millatu Ibrahim kama salafa, ita ko aqida annabi Ibrahim din kamar yadda bayani ya riga ya gabata,
hiya mahdul iqbali ala Allah, shine tsantsan mutum ya fuskanci Allah tabaraka wa ta'ala da dukkan abin da zai yi. Duk abin da zai ya zama Allah yake nufi, komai zai yi ne in zai so ya so dan Allah, in zai ki dan Allah, in zai bayar ya bayar dan Allah, in zai hana ya hana dan Allah, in yana fushi ya zama yana fushi saboda Allah. Wannan shine babban iqbal. So da tun a cikin ahadari aka ce wa yarda lahu wa yaghdaba lahu wa yuhibbal mu'minina ma wa mu'minina wa yuhibbu lahu, ya so saboda Allah, ya yarda saboda Allah, ya fushi saboda Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka in an yi wannan duk mutum ya samu iqbal. Shi yasa cikin hadarin nan da aka yi karatu, da ka ɗauki littattafan da aka yi mahadarin nan sharhi, za ka ga abubuwan ban mamaki. Suka ce awwalu ma yajibu alal mukallaf tashihu imanihi thumma ma'rifatu ma yasluhu bihi fardu ainihi ka ahkami taharati was salati was siyam. In aka san waɗannan awwalu ma yajibu, fa ku duba, awwalu ma yajibu alal mukallaf tashihu imanihi, farkon abin da yake zama dole kan wanda ya balaga, tashihu imanihi, ya gyara imaninsa. To anan ne za a ce ya za a gyara imani da Allah, imani da manzanni, imani da mala'iku, imani da manzanni, imani da ranar lahira, imani da littattafai, imani da ranar lahira, imani da kaddara ta alkhairi ko ta sharri. Sannan mala'iku, in an zo imani da Allah ya yake, imani da mala'iku ya yake, su mala'ikun guda nawa muqarrabun, ga sunan da wane ga aikin su duka, ko cikin wancan halul masail da muka karanta ba aka yi bayani ba. To akwai wanda ya fi ma wannan yin bayani irin waɗannan sosai, ya bayanin sosai, ce ga yadda suke. Don haka za ka ga suna aikace-aikace da yawa an yi bayani a kansu. Sannan bayan haka nan mutum ai wannan mahadu al-iqbal wa min jumlatiha, daga cikin jimlan nan an ya abudallah, ai mutum ya bauta ma Allah bima shara'a. Nan ya kamata ya zama wannan, nan ba zai yi ya zama wannan wasalin, a dan canza shi kaɗan. Nan wa min jumlatiha an ya abudallah, ba zai yi haka ba, wasalin a dan maida shi, a dan gyara inji ne dan bata shi. An ya abudallah bima shara'a, shine ya bauta ma Allah da abin da Allah ya shar'anta, la bil ahwa'i wal bid'a, ba wai mutum zai bi shi ne da wannan son rai ko bidiyoyi ba. Ya fito ko? Wa dalilul khamis, dalili na biyar, hadithu abi huraira radiyallahu anhu marfu'an, bada al-islamu ghariban, musulunci ya fara kaman bako da 'yan mutane kaɗan. Al-hadith rawahu muslim. Wa dilalatuhu ala maqsudi tarjamati, shi ma hujjan a wannan shine fi khabarihi sallallahu alaihi wasallam an ghurbatil islam, ay fi tarfaihi ibtida'an wa intiha'an. Kinan musulunci zai zama bako a farkonsa da kuma can ƙarshe ma. A farko ba mutane da yawa, 'yan mutane kaɗan, kuma ana ganin shi bako. Haka a ƙarshe ma za a koma masu yin shi 'yan kaɗan ne, wanda ma ya kankame ya rike shi da ƙarfi, aka ce kamar wanda ya kankame garwashin wuta ne ya dabya hannunsa. Ka san ko akwai wahala. Wata haƙoƙo tilkal gurbati man sha'ahu ma danu bihi min dinil islam. Wannan tabbatar da wannan bakuncin farko ya faro ne da abin da aka ga mutane suna yi na musulunci, aka riƙa ganin su baƙi ne, masu 'yan kaɗan ne. Kuma ko yanzu ni dai ina ganin har yanzu mu dai a nan ba mu kai lokacin da za a riƙa ganin mai addini a matsayin mai wayo ba. Ko da kana da wayo, in ka koma yanzu ka kama addini sosai, abinda abokanka za su riƙa ganin ka kai kuskuren hanya yanzu, kai ba ma san abin da ya same ka ba, ka wani bauɗewa yanzu yanda ake tunaninka a ce kai ba ma san yanzu me kake tunani ba. Domin yanzu kullun dai baka da aiki daga masallaci sai sallah, sai karatun Qur'ani, sai makaranta, sai kaza. In an zo gidanka, na gaya maka kwanaki wani har ce wani yayi, to wai kai yaushe ne ma lokacin hutunka? Ya ce wai da ya zo wurin shi kawai sai ya fakin a waje ma, ya tsaya a waje. Ya ce me yasa baka shigo ba? Ya ce a to ai na san kai yanzu ko yaushe aka zo gidanka sai ya ce kana masallaci ko kana makaranta ko ka tafi karatu, saboda haka shi yasa na tsaya daga waje dan ba tabbas ko zan same ka a gida. Kai yanzu kai ka ce yaran na yanzu ka zama born again, kana kai yanzu ka koma yanzu na addini ne. To wannan ba izgili bane? Da ƙarshe ya kake gani? In kuma ka ɗauko iyalinka ka tafi wani wuri da ta sa hijabi, ta sa wani abu, da kun zo gidan su fashe da dariya. Mu fa mun ga wasu ninja ta shigo. Daga ina wannan ninjan? Oh madam, ke ce? To kai a dai nuna ma wannan fa kai baka da wayo.
wawanci kake. An fi so ka fito da ita gandar ta shiga ta zauna ita ci abinci tare, kai ka ce yahudu. To dama kuma su ake kwaikwayo. To ka ne rigewa kenan ba da sai ka ce bai yi ba kawai ka kyale shi. To ka ce wato karanta abin da ke tunani ka bari ta makarantar ma kanta tambaya ke yanzu ana yi ce kai kuka kun cika na ci. Tilkal ghurba ai fa innahum infaradu an ghairihim bi istiqamatihim alai, su sun bambanta da wasu saboda sun tsaye akan addini. Wa min jumlatil istiqamati alaihi tarkul bid'ah, yana daga cikin ko jumlan adunkule in an ce mutum ya tsaye akan addini to ya daina bid'o'i. Wa man nafal bid'a an dinihi, wanda duk ya kore bid'o'i a addinin sa baya yi, fa huwa ala ad-din alladhi kana alaihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, to wannan fa shine yake kan addinin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance a kan shi. Saboda aka baya yiwa mutum ya yadda ya ga dama addini, ko a rayuwar duniya ba an yadda aka ga dama balle a addini. Wa dalilu sadis hadisu abi hurairah radiyallahu anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce inna Allah la yanzuru ila ajsamikum, Allah baya dubin jikinku, ba jiki yake kallo ba. Hadisin dogo ne mun yi shi can baya, al hadith rawahu muslim. Saboda haka Allah ba yana kallon jikin mutane bane, ba sura su yake kallo ba, balle ma yare, wanda wasu da yawa sosai su rika ganin kaman yaran su ne. Ba wani maganan yare wurin Allah. Allah shine mai yarurruka, shi yayin kabila daban-daban kuma yi su da yarurrukan su. Babban abin da mutum zai rike ya je wurin Allah da shi shine imani da aiki na kwarai. Ba ruwan Allah da kabilanci. Mutum ya zo ya rika wani kabilanci yana ganin kaman shine yake da wani yaren da zai zo. Ba kowane yare gare ka sunan shi yare, amma abin da ake so a je wurin Allah da shi addini, imani, aiki na kwarai. Magana ta kare. Wannan yare harshe ne aka baka rika magana. In ka haɗu da abokinka wanda ya iya ku yi magana, kowa yaren shi kuma yaren shi ne. Wadalil shine wannan. Wadilalatuhu ala maqsudi tarjamati ma fihi anna mahalla nazari Allah min al-abdi, shine ai mana bayani wurin da Allah yake kallo game da bawansa, huwa qalbuhu wa amaluhu, shine zuciyan bawa da aikin bawan. Yayi imani mai kyau, yana aiki mai kyau. Fahuma haqiqani bi hibzihima bil istiqamati ala al-islam, to su ne fa waɗanda ake tabbatar da su. Idan aka tsare su akan musulunci, aka tabbatar da su, to zuciya za ta yi kyau a tabbatar, sannan kuma aiki zai tabbata, shi ma aiki zai kyau. Wa thabata alai, mutum kuma ya tabbata akai, sannan kuma ya tabbatar da abin da ake so ya kore. Wal bara'ati min al bid'i wal ahwa, sannan mutum ya barranta, ya daina yin bid'o'i da son ran shi. Idan kana yin bid'a ko kana yin son ranka, har yanzu matsala na nan, zuciya ba ta yi kyau ba kuma aiki ba zai kyau ba. Ya fito? Fa kamalu tazayyuni lillah tazayyunul abdi fi qalbihi wa amalihi lillahi bit tauhid wal ittiba. Ku ji wannan maganar tana da gayatu ahammiya. Fa kamalu tazayyuni, wato cikakkiyar kwalliya da bawa zai yi a wurin Allah tabaraka wa ta'ala shine mi, shine tazayyunul abdi fi qalbihi, shine mutum ya zama bawa ya wanke zuciyarsa ta yi kwalliya, kuma aikinsa ya yi kwalliya, yana yin sa saboda Allah. Bit tauhidi wal ittibai, sune kayan kwalliyan. Mutum ya zama ya kadaita Allah, duk aikin da yake yi yana yi saboda Allah tsantsa. Wal ittibai, sannan kuma yana kwaikwayon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ittiba, ya kwaikwayi mi manzon Allah ya ce ayya kaza ya iri shi. Yasa aka ce al ibada mabniya ala aslaini, al ikhlasu lillah wal mutaba'a li rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Duk ibadar da mutum zai yi ta kafu ne akan waɗannan ginshiƙan guda biyu. Al-ikhlasu lillah, yi saboda Allah, shine tauhidi. Ya zama duk abin da mutum zai yi to ya zama saboda Allah yake yi. In za ka bari ma saboda Allah ka bari. Sannan wal mutaba'a li rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma mutum ya zama yana kwaikwayon manzon Allah. Duk abin da zai yi yana kokari ya gano ya manzon Allah yayi, shi ma ya irin shi. Gara a ce ma ka kasa kamowa, dama kamowa za ta yi wahala. Amma mutum da gangan yana gani ya falle kuma ya zo ya kirkiro wani ya rika yi da nashi, to a ga na farko dai ya ci wa annabi gyara, sannan kuma a tsare shi ina ya samo dalilin yin ko. Wa dalilu sabi
hadisu bin mas'ud radiyallahu anhu qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce ana faratukum alal haudi, ni ne marigayinku, ni ne zan riga ku zuwa ga tafki, wannan tafkin nan ni na riga ku can. Alhadisu muttafaqun alaihi, mun karanta shi. Shine aka ce ma'ana ana faratukum ay ana sabiqukum, ni ne wanda zan riga ku kenan, na riga ku isa wurin, dan haka tunda na riga ku ko zan maku shiri kafin ku zo. Wa dilalatuhu ala maqsudi tarjamati fi bayani su'i aqibati al-ihdathi wal maili an as-sirat al-mustaqim. Wannan hujjan shi, dalilin da yasa aka kawo shi a wannan tarjama shine a bayyana mana mummunan sakamakon kirkiro aiki. Mutum ya kirkiro sabon abu shine ihdath. Mutum ya zo ya ce kamar man ahadatha fi amrina hada, wanda ya kirkiro, to munin kirkiro wani abu. Wal maili an as-sirat, da kaucewa daga hanya al-mustaqim, mutum ya kauce daga hanya mai kakka, hadari ne babba. Wannan annaha ay ta'ulu bi sahibiha, domin in mutum ya haka to wannan abu zai juyar da mai ita ya kai ga wanda ya haka ila bara'atir rasul sallallahu alaihi wasallam minhu, manzon Allah ya barranta daga gare shi, ce ba ruwana da kai. Kun san ko mutum ya je lahira manzon Allah ya ce ba ruwana da kai ko ba ruwana da ke, ai mutum ya shiga uku. Wa hirmanihi min al-wurudi ala hawdihi, sannan bayan manzon Allah kuma ya ce ba ruwan shi da mutum, sannan kuma a hana mutumin ya ce wannan ka a bashi ya zo wurin tafki na, a kore shi. Shine ranar na bada misali malam Sani, na ce yanzu a ce a je gidan buki inda kana gani ana karrama ka, wataƙila har kai sabon riga nan ka zuba, ka ja abokan nan naka na kusa da kai, ka ce lalle wannan wuri kana da ƙarfi, kana ganin in suka biyo ka maganan za su ci za su sha ma bata taso ba, tunda kana ganin bukin nan kafi ƙarfin wurin. Amma sai da kuka je ka samu mutane kai da bakin nan naka na kusa da kai da waɗanda ka gayyato mu muka je, kawai sai aka zo aka ce, aka nuna ka ce wa ya ce ku shigo nan, ku fita. Ka kalli bakin nan naka suka ce malam Sani dama ka san haka, yace aka ce ku yi waje, ka ce to ku zo mu fita, aka ce kai a kai ku hajjet, a kora ku da gudu. Ya za ka ji, ya za ka ji da waɗanda suka biyo ka? To ka auna wannan lahira fa haka za a yi ma 'yan bidiya wanda suka kirkiro abin nan, sai an zo fa wurin tafkin nan annabi yana murna, gashi ya ga al'umman shi da yawa da alamomi, ya ɗago abun sha ana so a fara raba ma mutane ai ta sha, sai kawai ga mala'iku sun zo sun datse wasu, kawai an tare. Ya ce ya Allah mutane na ne waɗannan, a ce ba mutanen ka bane, baka san abin da suka yi ba bayan ka, ai abin da ka barin su yi ba shi suka yi ba, kai baka san me suka yi ba. Ya ce haka ne, ya ce to ai nesa da su, ba na ma son ganin su, haka suka yi, ai nesa da su, sai a fatattaki mutane, kamar yadda na gaya maku a sa yara su fatattaki tumaki a ƙauye. Ya kaga yadda za a yi tumakin nan, to haka ba za a fatattaki mutanen nan a ware su. Annabi ya ce ai nesa, ko son ganin su ma bai, tun da dai sun canza abin da ya basu. Ya mana kashedi, ya gaya mana ga abin da za mu tsare, ga abin da za mu rike, sai bayan shi muki, sannan kuma mu je mu ce muna so mu zo kusa da shi, abadan ba zai yi ba. To shine nan za a hana mutane min alwurudi ala hawdihi, akan zuwa su sha wannan tafkin. Wa man waqa al bid'a fa huwa haqiqun bil hirmani, shi ko duk wanda ya fada ma aikin bid'a ya aikata ta, to ya cancanci a hana shi. Lima fiha min al ihdathi, saboda abin da ke ciki na kirkiro ƙarya, ya kirkiro sabon abu ya sa ma Allah. Fa ahlul bid'i kulluhum, kun gani su yan bid'a gaba ɗayan su mubaddiluna, masu canza abin da aka bari ne, sannan muhdithuna, masu kirkira ne, sun kirkiro sabon abu. Qalahu ibnu battal fi sharh al-bukhari, ibnu battal ya faɗi wannan magana. Wa dalilu thamin hadithu abi hurairah radiyallahu anhu, dalili na takwas shine hadisin abu hurairah, anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce wadittu ana ko qad ra'ayna ikhwanan, anna ne ni na bata, wadittu anna akwai shadda a wurin, wadittu anna qad ra'ayna ikhwanana. Duba wannan maganan kadai ta ishe mu ma abun nan, wace yau mutum aka jarrabe shi malan shedan ya ja mutum ya zame, ya shiga uku. Tunda fa ana zaune ne fa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake gaya masa sahabbansa, ya ce oh na so a ce da mun ga yan uwanmu da za su zo baya. Annabi ya ce na so da na gansu. Sahabbai suka yi sauri suka ce ya rasulallah alasna ikhwanak,
ba mu ne yan uwanka ba ya ce bal antum ashabi ku sahabbaina ne yan uwana waɗanda nike nufi su ne wanda za su zo baya ba su ganni ba amma kuma suka yi imani da ni to ya za a yi a gane su ya ce in mutum yanzu yana da dokinsa dokin nan yana da danda yana da fari a goshi yana da fari a kafafunsa yana da fari a kafafun gaba da fari a kafafun abin nan ɗinsa ba zai gane shi ba bakin doki kuma sannan yana da wannan fararen in ka ga abinka ba za ka gane ba ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haka zai ga al'ummarsa gurran muhajjali suna da fuska har farin fuska da farin gaɓoɓin alwala haka zan gane al'ummata to amma kaga wanda ya bid'a malam sai an gane shi da wannan farin amma duk da haka za a kore saboda ai yayi alwala yayi kaza to zai zo da wannan hasken wanda ko aka ce wasu ko shiga wuta suka yi in dai akwai wannan hasken wuta ba ta taba wannan wurin hasken alwallan nan to wanda ya ƙi yin sallah ba kuma sannan ya zo ce shi musulmi ne ya fito ko al-muttafaq alayhi aidan wal lafzu li muslim wa siyaqul bukhari mukhtasarun ne wa dilalatuhu ala maqsudi tarjamati min wajhaini shi abinda wanda yake nuna mana a dalilin fassarar nan akan hanya biyu ne yace ahaduhuma fi fadilati al-istiqamati ala al-islam na daya yana nuna mana falalan mutum ya doge ya rayuwarsa har ya gama kan musulunci muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ka taimake mu da wannan babbar kyauta ka sa mu rayu kan musuluncin nan mu mutu akai muna mu'minai dan tsarkin sunayenka wastiqaqil ukhuwati nabi sallallahu alaihi wasallam biha kuma ku ji idan fa Allah ya taimake ka ka dage kai istiqama ka tsaya akan musuluncin nan annabi ya kira ka a matsayin yan dan uwan shi kai yanzu a jingina mutum ya ce ka duba fa yanzu nan wurin ko mutum yau zuwa aka ce maka dan uwan shugaban kasa ne sai ka kana so ka gan shi ma har ma kana tunanin da za a yi ma hanya ka haɗu da shi sai ka ce in ka haɗu da shi daga nan zai ɗauke kai can to amma fatan shi yana da alaka da shugaban kasa nan sai ka ji kana so ka san shi ma to yanzu a ce ma yau mutum dan uwan manzon Allah ne an je lahira ya ce yan uwana saboda fa ba wai yan uwa saboda jini ba ya ma kori yan uwan na jini wanda ba su bi shi ba ce ba ruwana da kuni yan uwanmu na addini su ake kallo to haka mutum mai musulunci ba ya shiga uku na roƙon Allah ka tsare mu daga duk wata talalabiya duk wata zamiya da santsi da talalabiya muna roƙon Allah ka taimake mu tsallake ta na'am na'am idan tumaki suka shigo cikin gida ga wakil gidansu kowanne abin da zai ci zai zama baki a ciki lokacin da koyi kowa da wani abu a bakin shi to ka gani ko to aka kore kuma daga nan wani ba ka zai ga saboda korar da aka yi ma musamman aka sa yara aka ce su fitattake su ya kaga yadda suke gudu babban abu ne sai wanda ya san yadda ake maganan take in aka zo tumaki suka fara damtsa abu a cikin gida aka ce a kore su cikin gida in kaga irin gudun da za su yi da damuwan da za su nuna ta hana su wannan abin da suka fara ɗanɗanawa wani haffi tsari yake da kashi saboda munin wannan abin da aka yi masa to yau a ce yan adam ne kuma masu koran nan fa mala'iku ne ku kallin fa misalin da nake ba ku ran nan mutumin da ya ga classmate din shi fa ya samu mukami ya gan shi a wani wuri an zo taro ya laɓe ya tsaya a wani wuri wai yana jiran sai abokin ya kawo kusa da shi ya dafa mai kafaɗa saboda ya ba shi mamaki irin ya juyo ya gan shi mamakin nan da ya dafa kafaɗan shi ya yi gaba bai matso ba da suka dinga rafkar shi kafin ya juyo ya ga wane ne ai ya ji an taɓa mai kafaɗa amma yana ji ana ƙwalar shi da ya juyo kafin ya juyo ya yi magana an kusa ɓatar da kamannin shi da duka sai na ka ɗaukai daga na kai shi asibiti bayan da ya ce na san shi ai suka ce mu ba ruwanmu da ka san shi hauka yake yi shi bai san ko kai wane ne ba da zai dafa maka faɗa ya sa muka bubbuge shi security suka ce a nan wurin in ka ci matsa ma su ma security ka mai masu laifi malam sani ga ka'idar su fa idan suka ce yanzu shugaba zai je wani gari idan bai cikin inda aka sa daga inda zai baro zai je in ya zo bai isa shi ma ya yanke ce zai je wani wuri ba yanzu ba za su yadda ba kamar yanzu kana da shugaba can kololuwa abokinka ne da ya shiryo zai taho daga inda zai taho ma san mu rika ba da misali ne kasu ce muna ta maganan su ma da ya tashi tahowa ya kamata in ya zo sai ba da shadil din sai ce cikin shadil din shi zai zo zai ga malam sani a ciki
in bai sa zai zo ya gankan nan ba sai da aka taho kawai ya ce a yanke je wurin malam sani ba za su yadda ba ba za su yadda ba ina ba za su yadda ba na to to kaji go to kaji go to ina ba su ce baya cikin wannan abin ba zai yi ba na yanke kakka faɗi duk yanke ka ce an yi lokacin wani shugaba to ya zo gashi ana harbe-harbe sai yi baki bayan da suka tattara da kwamishinan sai ya ce mu je wajen sai adc ɗin shi kawai sai kan yi ɗaukar a kwamishin kuma abin da ya ce nufin bakin shugaban hausu shugaban ƙasar nan ya kusa ta da rasa yadda zai yi kuma shi adc ɗin ya tsaya ya ce get back tilas convoy suka juya sai da ya zo an shiga odin ya buɗe wa shugaban ƙasa ya shiga shi ma ya zanna gefe shugaban ƙasa sai ce mishi an ne a matsayina na gashi da a cikin ka zo ka buɗi baki abin nan ka promosa sai ce ne dalilin da ya sa ta ce abin na farko dai in yaƙi ne ba wanda baka yi ba commanding kuma sai da ka yi 3 divisions kana commanding musu to yanzu a matsayin ka na shugaban ƙasa ka cire ministan tsaro ka cire chief of army staff ka cire kuma abin nan GOC bigir commander da ke wannan waje duk ka sauke su ka ɗauki duty ko su zaka je wannan waje yace ɗaya ke yace na biyu idan aka ɗani ɗale ka je wani abu wajen harbin da aka harbe ka ko sai ka commercial ne kila shugaban kasar ne to kaji ai ba zai yi ba malam sani ba zai yi ba to kaga kuma akwai inda ake idan ya shiga cikin jirgi ya zauna ba a tashi sai ya yadda in kuma za a sauka sai an ce to izini a sauko to kuma daga nan bai isa ya ce ba zan ce bai isa ba za su bari ba ne idan yanzu ya taso ya ce zai zo Kaduna daga nan kuma ya ce a tada jirgin a wuce a je Kano ba su san wannan shirin ba za su yadda ba ya saba ma ka'ida dan za su ce su waɗanda ke tsaron su ce in suka wuce Kano yanzu su wani abu ya faru duk fa su sun shiga cikin hadari kenan dan tashin farko za a fara cewa waye ce su yadda a je Kano kenan akwai abin da suka shirya ma kenan dama ai shugaban kasa wani abu me yasa za su yadda a je ba za su yadda ba shi yasa dan kana da wai ko ka san gwamna ko ka san shugaban kasa muddin sun shiga can wurin ka ba su uzuri dan wai dan ya shigo gari kawai sai ka ce biyo wurin ka ai babban abu da za a yi tuna shi ya ce ka zo kuma ko ya tuna ya ce ka zo din in bai tuna ya sa ka cikin shadul din da za ka zama ba za su baka kuma ka gan shi ba to ka ji ko ku kara gaya malam sani malam sani shugabanci ai ba wasa ba ne saboda wani lokaci kana ganin su da kawai ba a banza suke ba in aka riga aka wannan wuri da ka kyale su kawai malam su ba su da fama da abin da suke fama da shi Allah dai babu mafita kawai to mu tafi dai mu samu karasa to wannan shi ne abin da dinsu fa man istaqama ala dinil islami wa lam yudrik hayatan nabiy sallallahu alaihi wasallam ku ji magana albishir din mu duk wanda ya tsayu akan musulunci sannan kuma Allah ya jarrabe shi kamar yadda ya jarrabe mu ba mu riski rayuwar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam fa innahu idha fatathu subha lam abun nan ba as-suhba ko idha fatathu suhba ay fa lam tafuthu al-ukhuwa idan har ya kasance in dai mutum ya zo yayi musuluncin nan bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to har idan zaman shi sahabi ba mu samu ba kamar yadda ba mu samu ba in ya zama na zaman mu sahabbai ya kucce mana ba mu samu ba tunda Allah bai yi mu lokacin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam to mu sani in mun yi musulunci da kyau yan uwantaka da manzon Allah kuma bata sulle mana ba to amma kaga ai sharadin gashi nan shine babban wahala mutum ya zo ya kakabo wani abu yana ta yi da za a je a korai to yaushe yan uwantaka an kori mutum shine abu na farko wal akhar su'u aqibatil ihdath bil man'i anil hawdi mummuna sakamako yau a ce mutum in yayi bid'a saboda za a kore wajen tafkin nan a ce ba zai sha ruwan nan ba
kora daga tafkin nan masifa ce. Faman ahadatha wa baddala, wanda duk ya kirkiro wani abu ya canza abin da aka sani yayi sabo, muni alwuruda ala haudihi sallallahu alaihi wasallam, za a hana shi, ba zai gangaro wajen tafkin nan ya sha ruwa ba, za a korai wannan tafki, ko in mutum ya sha shi ko shiga wuta aka ce ba zai ƙara jin kishirwa ba. To amma yan bid'a za a tare su, ba za su sha tafkin nan ba. Wal bid'u min al ihdathi wat tabdil, ita ko bid'a yana daga cikin kirkiro abubuwa, yana daga cikin canza abubuwa. Kuma kun ga karatun yayi daidai da yanzu ma da za a zo ana cikin Rabiul Awwal, mutane su zo su dinga kirkiro abubuwa suna yi. Na taba gaya muku nan, har ma an taba nuna bidiyo, Malam Abubakar ka kawo bidiyon nan kafin a wuce maulidin nan mu nuna wa mutane su gani. Da aka yi magana in maulidi ya zo yan bid'a su tafi cikin masallaci su ta raye su, aka gaya musu abun nan yaya ku da kuke cewa ba kyau a shiga ma maza da mata, yau kun shiga, suka ce ai yau ba komi, yau ba komi, saboda yau su suna bikin buga taba maulidi. Ita ma mai abin ta ce a to ita ma ai sai ta taka kawai a tattaka cikin maza, to dama ita kai karshe sai ga wani ya fashe da zawo, wani kuma ya dau zawon yana ta cinyewa, ce ai yau rana ko an ci zawon kudubi ma a cinye, ka kawo shi, saboda na ta faɗi gara kawo shi ai sabon gani. Yaushe za ka kawo na ba ji ba, yauwa shi ka zo da shi a fallo. Ina abun mu kai, ina abun nan yana nan ko ai ma da nashi ma yanzu, shi ma da nashi zai zo kai kuma wargi na ga babu bututu baya da ka zo da bututun nan koyaushe ka samu dama, tun daga yau ka kawo shi kafin a gama, ka zo nan ka hasko bututun nan, mutane da kansu su ga yadda ake cashe a masallaci, kuma su ce abin nan ne. Kai ka tattaro mana ma hadda na duk sauran wanda muka taba nuna, a tattaro su, ni ma a buɗa cikin bututu na nemo. Bayan mun yi wai file ko shi na yan shi'a da yan abun nan da yan wannan yan hadda masu wannan yan shaziliyan nan masu tsallen nan, duk a zo da shi rana daya, dunkule shi wuri daya, a fasko a sanyo shi nan, ka ga sharrin bidiyoyin nan, ka ga yadda yan bidiyoyin nan suka kirkiro abubuwa kuma suka ce addini. Ko mu sa rana ne saboda na yaushe za ka gama tattaro naka, ka a rana ta yayi nisa, kai naka kai ba alil himma wani. Rana ta yi na san na abu, rana ta canjin da ake samu zuwa rana ta aka gaya ma dan kaɗan ne, kwana bakwai ai ba wasa ba ne. Kai yaushe za a yi, za ka samu naka jibi ko jibi wace rana kenan, alhamis ko to daga nan dai zuwa daga nan, daga dai yanzu kada dai aka yi kwana bakwai a tattaro na ba zai ba ko karatun to ai shi kaɗan ne ba ko yes na rana ita yau to shi kenan ka kawo ka bari a tafi da rana ita yau din, an goyi bayan ka kai da himmar ka ta ja mutane. Mu tafi saboda haka ala haudihi ay wal bid'u min al ihdath wat tabdili. Wa zada fi hadha al hadith du'aahu sallallahu alaihi wa sallam ala al muhdithin al mubaddilina. Sannan kuma ga ƙari a cikin wannan maganan manzon Allah da yayi ma yan bid'an saboda canza abu da suka yi, yace suhqan ai in an ce suhqan din nan ai nesa da ni ba iya kashe nan ba, ai lahiqahumul halaka wal bawar. Allah ka tsare da yace suhqan din nan cewa ai Allah ka hada su da halaka da masifa, tunda suka ai nesa da su, tun ka hada su da masifa da bala'i tunda suka canza abin da na basu akai. Kaga wannan mummunan ashe aiki ba karami abu bane a kirkiro wani abu. والدليل التاسع حديث بينما أنا قائم في زمرة، حديث ديتي وترانا إنا سيتكم وسو جماعة. الحديث أخرجه البخاري من حديث أبي هريرة رضي الله عنه، ودلالته على مقصود الترجمة كسابقيه. شيما ونن هجش أكن ونن ترجمة كما ونن سكا غباتني في سوء عاقبة الإهداف، وجم ممونا ساكمكو ga wanda ya kirkire abu ya sa cikin addini. Wa qawluhu fil hadithi da aka ce fala urahu yakhlusu minhum illa mithlu hamalin na'ami, yace bazan gansu cewa zai kubuta ba ga wanda ya wannan, duk wanda ya dauko abu ya kirkira bana ganin shi zai kubuta illa mithlu hamalin na'am, sai dai kaman yanda yan kadan
illa qalil kenan, la yakhlusu illa qalil, ba wanda zai kubuta daga wannan masifa in aka yi haka sai yan kadan. Hamalun ni'am shine al-iblu al-mursalatu allati tutraku la hifaza laha, shine raƙuma da ake bari ba mai kiyansu, kaga daga nan za su zama su yi ta yawa su inda suka ga dama. Saboda haka dan bid'a haka zai ta fangam ko ta ina zai ta yawon shi, wanda zai kubuta kuma daga wannan in aka shiga nan sai yan kadan. Wa dalilul ashir hadith ibn Abbas radiyallahu anhuma fa aqulu kama qala al-abd salih, sai in faɗi kamar yadda bawan nan na kirki ya faɗi da aka tambaye shi me yasa mutane suka canza, ya ce gashi Abdul Salih din nan mun yi magana kan shi, gashi nan za gani. Wa dilalatuhu ala maqsudi tarjamati fi bara'atihi sallallahu alaihi wa sallam min al-muhdithin al-mubaddilin kama fi tamami lafz al-hadith, yanda annabi ya barranta daga yan bid'a masu yin bid'an nan da wanda suka canza abu, annabi zai ce ya barranta daga gare su, ba ruwana ni ban sa su ba. Da ya ce kada in haɗu da wasu ranar kiyama su ce ka zaɓa ruwana ban sa su ba. Wal abdu salih nan huwa Isa ibnu Maryam, shine Isa dan Maryam. Wa qad tasmiyatuhu fi sahih al-Bukhari, an ambaci sunan shi sosai a sahih al-Bukhari, aka ce haka yace ma shi ma qultu lahum illa ma amartani bihi, ba abin da wani sai abin da na umarce su da shi, saboda ina cikin su na sani amma yanzu ban sani ba ruwana. In kaga dama ka kyale su, in kaga dama kai masu azaba ya Allah, Allah ka tsare mu. Wa dilalatuhu ala maqsudi wa dalilul hadi ashara ko hadithu Abi Hurairah radiyallahu anhu, ma min mauludin yuladu illa ala alfitra, babu wani jariri da ake haihuwa face ana haihuwa shakan musulunci, asali zai musulunci ne, iyayen shi ne ke bauɗar da shi, ko su mai da shi ba yahude, ko su mai da shi kirista, ko su mai da shi mai bautar wuta. Kuma yanzu ka kallawa ke bauɗar da mutanen yaran ba iyayen ba ne, tunda yaro tun yana tasowa zai ga gidansu yahudanci aka fi so, ba a san musulunci. In aka yawaita faɗin annabi, ku duba faɗin nan wata mata ita da kanta ta ce mijinta ya ce mata wai ita duk abin da aka yi wasu ta rika cewa manzon Allah, ta daina kira mai manzon Allah, an wuce zamanin su a basu kawai su. To wannan yanzu yaro ya taso gidansu yana jin wannan abu, ya kuke ganin zai? To saboda haka shine nan. Wa dilalatuhu ala maqsudi tarjama fi khabarihi sallallahu alaihi wa sallam anna an-nasa yuladuna ala al-fitra, mutane sukan haihu ƴaƴansu akan fitra, ay ala al-islam, mutane ana haihuwa su ne akan fitra, ay khalisan min ash-shawbi, babu wani gaurayi, tsantsa ana haihuwa su ne a musulunci ba gaurayi. Fatabdilu wal ihdathu bil bid'i ay yakhruju bihi al-abdu anil fitrati, wannan canzawa ko yin bid'a shi ke fitar da bawa ya koma daga ɗabi'arsa ta farko da aka yi shi da shi, ya koma kawai yayin banza, ya koma yayi bid'a, ya fito. Wa dalilu thani ashar hadisu Huzaifa radiyallahu anhu annahu qala kana an-nasu yas'aluna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam anil khairi, mutane sun kasance duk wanda zai tambayi manzon Allah sai ya tambaye shi game da alkhairi. Muttafaqun alaihi al-hadith. Wa ziyadatu allati dhakaraha al-musannif ba'dahu ma'zuwa ila muslimin, amma ƙarin da malam ya ambato a cikin hadisin na ƙarin bayani, wannan ana jingina ta ne zuwa ga Imam Muslim, laysa indahu, amma ba wurin shi take ba, bal hiya inda Abi Dawud, a wurin Abi Dawud take, saboda haka nan an tantance. Wa fi sihhatiha nazarun, wajen ingancin ta ma an yi bincike dai akwai abubuwa. Wa azuha ila Muslim da'ihi, abin da ya sa aka jingina maganan ga Muslim, abin da ya kawo haka wujudu aslil hadithi indahu, saboda asalin hadisin a wurinsa aka samo shi. Huwa min taraqil muhaddithin fi nisbati al hadith, yana daga cikin hanyoyin malaman hadisi yanda suke jingina hadisi ga wurin mutum. Fa rubbama wajadat ay muhaddithan yaqulu fi hadithin, ay sai aka samu mai bada labarin hadisi ya bada labari akan wani hadisi rawahul Bukhari, فإذا تفكرت أي فإذا تقفرت لفظه لم تجده عنده، إذن كان يمي أبن سكر أصل اللفظ cikakke ba wurin Bukhari yake ba, walaysa muraduhu al-lafz, amma shi ba lafazin yake nufi ba, shi ma'anan yake nufi. Wa inna ma arada asl al-hadith, yana nufin asalin hadisin daga wane ne. Wa hadha yasna'u al-Baihaqi kathiran, wannan irin abun Imam al-Baihaqi yana yin shi, wannan mustalah al-hadith ne, kada ya dame ku. Wa ilaihi ashara al-Iraqi fi alfiyatihi, kuma akan wannan ne Iraqi akan alfiyarsa ta wanda yake magana ta usul hadith yana magana
idza qala wal aslu ya'ni al bayhaqi wa man aza wa laysa idza zada al humaydi mumayyaza. Haka ya faɗi a cikin wannan abun nan din shi alfiyansa ta iraqi, yace idan an yi magana wal aslu ya'ni ai bayhaqi, yace wal aslu yana nufin bayhaqi ne wa man aza da wanda ya jingina zuwa gare shi, wa laysa idza iz zada al humaydi mumayyazan, idan ya ƙara humaydi a ce ya bambance shi ne idan ya ƙara wani abu a ciki. Amma dai wannan abun nan ne. Wa dilalatuhu ala maqsudi tarjamati, ai abinda ake nufi a nufin wannan tarjama ahaduhuma ma zakarahu sallallahu alaihi wasallam min wuqu'il ihdathi wat tabdil ba'dahu, na maganan a ce dai kawai mu ba wancan musalaman shi yake gaban mu ba, shi yasa ma ba sai mu tsaya mun yi abun nan kan shi kan mu sha wahala. Yace abinda dai ake magana shine wato faruwan kirkiro abubuwa, a kirkiro abubuwa ko a caccanza abubuwa bayan manzon Allah shine babban masifa. Tahdhiran minhu wa tanfiran anhu, wannan ana yin gargadi ne kuma ana tsoratar da mutane su kiyayi wannan abu. Fal khawfu min al wuqu'i ay fihi azim, mutum ya rika jin tsoron kada ya fada cikin wannan al'amari abu ne babba. لتحقق صدق النبي صلى الله عليه وسلم أن يمس العبد شيء من الإحداث والتبديل, saboda tabbatar da gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada mutum ya yadda wani abu ya shafe shi na maganan kirkiro wannan ko canza wani abu, kada mutum ya yadda duk sanda ka gani ma ka nema ma kanka mafita. Ai shi yasa shi yake cewa to idan an zo ya za a yi, kun ga hadisin can baya ko sai magana in an faru irin wannan ya zan ya ce kai riko da kaza, in ya faru fa kaza, har karshe da ya ce in ka rasa kowa to kai cikin daji, ko ka je cikin daji ne ka rika cin ganyen itace ko jujiyarsu ko bawon itace har ka mutu, ya fi ma sauki akan ka zauna ka halaka, kakka bari. Wal akhar wasiyatuhu sallallahu alaihi wasallam bil istiqamati wa thabati ala al islam, sannan na karshe shine wasiyan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, mutum ya dage ya tabbata kan musulunci biluzumi jama'atul muslimin, shine wannan ko wa imamihim, mutum ya danci jama'an musulmi da shugabansu. Fa in lam yakul lahum jama'a wala imamun, idan babu waɗannan, babu jama'a babu shugaba, falyatazil tilkal firqa kullaha, to ya kaurace ma waɗannan kungiyoyin gaba ɗayan su ya kaurace. Kun gani lokacin da muke maganan nan, idan ka duba kamar wancan littafin na Istizal, na yi magana da aka kawo ai Bahlun, ai ana maganan cikin mahaukata ne. Malam Sani kullum an kawo sai ce ai shi wannan ma ya kamata liman ne, kaurace ma mutane yake, koma ma makabarta ya je ya zauna har ya zura kafafunsa a cikin makabarta, ya zauna cikin kabari ya zura kafafunsa, a zo a ce a'a kai Bahlun wai sai ka kaurace ma mutane ka dawo cikin abin da ya ce ai nan ya fi masa. Shi yana zuwa ne ya ziyarci 'yan uwansa, abokansa waɗanda suke sun fi kowa daɗin hira, saboda yana tunawa da su, in ya zo nan zai tuna. Sannan in ya tashi tafiya kuma ba sa zargin mutane, kuma ba sa cewa mutane, ba sa zargin ka, kuma ba sa gulmarka, sai rada ka dawo inda kuka tsaya nan za ku dasa. Kamar yadda su kuma magabata ko ba su je makabarta ba sai su kulle kansu a ɗaki su yi ta karanta littattafan bayin Allah, sai su ce muna hira da waɗanda ba mu rayu da su ba, amma muna ganin kamar muna raye da su, saboda suna ta ba mu labarin rayuwarsu da abin da muna gani, kuma inda muka tsaya nan hiran za ta ci gaba, ba ma tashi su yi da mu kuma kullun karuwa muke samu in mun zauna da su. To nan ne mafitarka. Amma in ka ce dandalin hira za ka rika zama laila na haran ko da yaushe, to gaskiya akwai babban matsala. Saboda haka shi wannan sai aka ce mashi to kai baka san farashi ya karu ba cikin gari ne, farashin kaya? Ya ce to ni na rana da farashin kaya, ni ko alkama ta koma kwaya 1,000 riyal dirhami 1 ni ban damu ba. Aka ce mai to ai shi saboda ya ce mu Allah ya yi alkawari, mun ɗauki ya yi alkawari in mun bauta mu yi aikin da aka samu, mun bauta ma Allah shi kaɗai, kada mu haɗa shi da kowa, mu gani shi kuma ba zai cika alkawarin da ya ce ba, shi kuma zai ciyar da dabba, shi yake da abincin kowace dabba. Ana nufin mu cika alkawarin shi Allah ya ƙi cika nashi? Kaji Malam Sani. To kuma ga khalifa ya gaishe ya ce kai ka zo har yanzu hauka kana nan cikin makabarta? Ya ce a dai gane masu hauka, da wanda ya gano inda za a kawo shi wata rana ya kawo kan shi wurin kafin ya zo, da wanda yake zaune cikin inda ya ga kakan shi ya fita daga gidan, ya ga baban shi an fitar da shi daga gidan, amma ya ki fitowa daga gidan, ya kankame cikin gidan, a gano waye maukaci.
saboda haka sai ya dawo ce kaji mahaukacin nan yayi mata magana babba da ya gan shi kawai sai ya haye sama ya ce sauko ya ce in na sauko menene za ka yi min alkawari ya ce faɗi abin da kake so in ma ya ce sai dai za ka yi min abu uku na farko kada in ƙara rashin lafiya na biyu kada in mutu na uku kada in shiga wuta ya ce ta wannan ba mai iya so sai Allah ya ce to ashe kaga kai ma baka da komi bawa ne kai ma da biyo ni ma kai kawai muka tafi bauta da yafi ma ashe kai ma bawa ne tunda baka da wannan ce in dai wani abu na duniya kake so sauko ya ce ni waɗannan nake so in kana da su a matsayinka na sarki ce kai wannan maukaci kuma me maukaci ne malam sani aka ce to da aka abun nan ne to kaji dai shi yadda ya gani saka su ba sun gane wannan ba su duk manyan magabatan nan jigajigan nan wanda duk kaji an kawo su a cikin uqalaul majanin to fa ba su yadda da duniyan nan ba gudun ta suke kaman yanda ka san in ka shiga cikin daji kana tsoron kada wani abu ya fito ma haka suke tsoron duniyan nan kaga dai wannan ka kalli maganar Waisul Qarni da aka yi magana har cewa aka in kun gan shi ba ku zo ku sa maku adda amma da ya tashi ma aka ce to bari a rubuta ma takarda zuwa gwamna ya ce ina da ya tafi ya ɓace aka tafi aka rasa inda ya sai da aka zo wani yaƙi na ƙarshe da aka abin nan sana gan shi ya yi shahada ciki ba sa so ba sa yadda da wannan saboda kada ta ruɗe su to amma wasu ake ganin su mahaukata ya fito ko shine nan ina ne ma wannan na ƙarshe ko kulla lauka da yufdi bihi itizaluhu ila an ya'udda ala asali shajaratin ko da wannan kauracewa zai kai shi ya rika cin ganyen itace ko tushen itacen ya rika cin bawon ya yi masa ay yashuddu bi asnanihi ala jiz'i shajaratin ya damki wato reshen itaciya ya gatsa ko zai kai ga haka nan yayi haka hatta ya atiyahul maut wa huwa kadhalika har mutuwa ta zo masa yana nan wa shadduhu ala jiz'i shajarati ya samu wani barin icce ya gatsa hatta ya atiyahul mautu kadhalika har mutuwa ta zo mashi da wannan shi yafi masa hadihi wannan shine abinda ake nema abinda ake saita mutum zuwa gare shi huwa ibtigha'uhu salamati diniya li nafsihi shine saboda abinda yake nema ne ya kubutar da ransa ga addini kada ya shiga cikin masifa fa idha haraja nasu wa maju كانت سلامته في خروجه عنهم إلى ما أوصى به النبي صلى الله عليه وسلم to duk lokacin da ko masifa ta zo aka fara kashe-kashe mutane suka dinga kashe-kashe shine haraj lokacin da mutane suka dinga kashe-kashe akan wannan rikicin wa maju suka cakuɗe cikin masifa suka birkice kanat salamatu fi khuruji anhum shine mutum ya fita daga cikin su kawai ya ware kanshi lama ausa bihin nabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ga abin da annabi ya wasiya kare muna fata ma kada Allah kai mu wannan lokacin wa dalilu thalith ashara shine hadisu abil aliya ar-riyahi rahimahullahu ta'ala wannan abin da hadisin wannan abu aliya wanda ɗaya ne daga cikin tabi'ai yace annahu qala ta'allamu al-islam yace ya jama'a ku koyi musuluncin nan kowa ya iya kokarin sa kada ka ɗauka koyon addini ka zama abu ne kuma gaskiyar magana na takaici ne abun kullum yana damun abinda mutane suka ɗauki maganar addinin nan koyinsa wallahi mafi yawan mutane sun ɗauke shi kamar wani amurin thani ne abinda muke nufi kamar mu ce secondary issue secondary ne saboda idan ka ɗaukai primary issue ba ranan da za a ce ku duba nan muna maganan nan ko da so biyu ne ya kasance mutum namiji ne ko mace to ya yi kokari ya rika zuwa makaranta yana jin qala Allahu qala Rasulullah ban ce sai ka zo nan ba duk inda ka ga dama kawai ka je da kai kana fahimta ka je ka zauna wurin nan a fara da kai a gama da kai saboda me saboda karanci ka samu hajji so biyu a sati haka muka karanta cikin wancan littafin in ka zauna a makaranta ba abin da ya fitar da kai sai makaranta ka je aka zauna da kai kai karatun na aka gama aka yi addu'a da kai ka samu ladan za a baka kaman kai aikin haji cikakka haka aka ce kuma malami ya jawo hankalin ya ce kada ka rika tunanin ya za a samu abin mai badawar Allah ne ba kai bane balle ka tunanin ya za a yi dan saboda wannan dan abin da kai na awa ɗaya ko awa biyu ka samu wannan garabasa ba kai ne mai rabon ba to in mutum ya samu wannan zai rika samun abubuwan da ta in yana zuwa so biyun nan to sai kaga yana zuwa so uku saboda za a fara wata magana wata rana sai zama kawai an dora ta gobe kana so ka jiya aka yi sai ka dawo kuma ma bayan nan zuciyarka tana ƙara wankuwa
kana ƙara samun matsanta duk lokacin da kake jin mai Allah ya ce mai manzon Allah ya ce kana yawan jin waɗannan to zuciyarka tana matsowa zuwa ga Allah tana matsowa zuwa ga son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ku duba fa mutumin da yake fama da matsalan jinnuma a cikin wancan littafin na Sheikh Wahid Abdulsalam Bali cewa in zai rika zuwa masallaci ya lazimci salloli a cikin jam'i ya rika zama wajen karatu ana yi bizin Allah sai ya rabu da wannan matsala komin karfinta kuma mun gani a aikace akwai ɗalibar da lokacin muna karatu a can tana bar unguwar rimi to lokacin tana da matsaloli da yawa radda aka zo karatu sai ta ji masifar ta kai sai kawata ta je ta jawo ta a zo makarantar a haka nan a jawo na ce ta ci gaba da jawo ta dalilin wannan bizinin layi ta samu matsala ta samu warwara daga wannan an yi mata rukuya ba ya kadan ba amma za ta zo makarantar ranar tsiyar ta fi tasowa ashe makarantar ne ma son zo har faɗi suke aka ce na ce mata duk yadda zaki ki rika yin dabara ki jawo ta dai ku zo makaranta ya kana ta gana Allah ya taimake ta samu sauki ta samu lafiya to yana daga cikin abun nan zama cikin masallaci zama wurin karatu ba abin da ya fito da kai daga gidanka sai shi duk wahalhalun da ka sha sai dalilin shi ba yadda za a yi Allah karimun ne shi bai yiwuwa a yi wani abu saboda shi wannan abun ya tafi a banza Allah ya fi karfin haka Allah ya fi karfin haka hasha lillah Allah ya fi karfin haka a kyale ka haka nan abadan ka duna fa yau mutane har suna da tunanin in suka samu shiga gidan mai wadata saboda suna gani yana da wadata ba wanda zai kawo a zuciyar shi zai fita bai samu komai ba kowa ya fi sa ran zai samu ko ba ka bane malaminu in dai mutum aka san shi mai wadata ne ko mai alheri ne duk wanda ya samu ya shiga gidan nan fatar da yake bai tafiya gida yau sai ya samu wani abu wani har yana iya yau alkawari balle ma aka ce a zo ana neman su shigo gidan a tashi a tafi haka nan akwai mutane masu karamci na taɓa baku labarin nan Alhaji Bello da Magun Allah ya ji kansa idan za mu zo mitin duk lokacin da aka ce za mu yi mitin nan za mu yi mitin board of directors ko za mu yi mitin retreat in retreat ne ma wannan da shi da board of shi chairman na board din shi chairman na board zai sa a daho abinci gidan shi malam sai an ci abincin nan har ka ba in kana so ka tafi dama har sai an zo da wurin zubawa shi kuma Alhaji Bello ya zo da dabino ya zo da abubuwa sai ya zo wani lokaci bayan an gama mitin din ya zo da turarurruka har da takalma ce kowa ya sa daidai kafar shi saboda kawai an haɗu wajen mitin akwai mutane masu karamci shi ko ciyaman din nan duk sadda za a yi mitin din nan to gidan shi da masu ba a mitin a tashi haka nan wallahi dai za a yi mitin din nan aka ce za a yi mitin na board din nan sai ya sa a gidan shi an yi da kuwa an zo ba yadda za mu yi da ita sai dai kawai muka gana ma mu ce kawai mun gama kowa su ma ma'aikatan su zo su kwasa kawai kwasa su ta ci ba karamci bane wannan to yau in har akwai yan adam da suke da irin wannan karamcin yaya Allah tabaraka wa ta'ala ka je wurin shi ka taso haka nan abadan ba zai yi ba kuma shi ya ce ka zo ka tashi ka tafi haka dan wurin Allah abadan la yumkin ba zai yi ba Allah karimun ne duk inda kake tunanin karamci Allah ya wuce nan ku duba fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in aka zo wurin shi in yayi baki wasu suka zo wurin shi ya rasa abin da zai ba su sai a gani a fuskarsa alaman yau manzon Allah duk inda abin nan yayi bai ji daɗi ba shi yasa dalilin wannan da Bilal ya ga haka ya ga in dai annabi yayi baki bai ba su komai ba sai ya ji hankali ya ga annabi hankalin shi ya tashi sai wata rana ya nemi wani santolan dabino ya boye annabi ya gan shi ya ɓoye santolan dabino ne ya ce Bilal saboda me ka ɓoye wannan santolan ya ce manzon Allah na ɓoye shi ne saboda ya ce anfiq wala taksha min dil arshi iqlala ya ce ciyar da shi kada ka ji tsoron kunci daga mai al'arshi wai zai matse ku duba ba tunanin kunci ne yake sa a ce ya ce ka bada Bilal kada ka ji tsoron wani kunci ko karanci daga wurin mai al'arshi wanda ke da al'arshi shine za ka yi tunanin wai wani abu haka gan shi babba sama fa da ƙasa gaba ɗayanta da abin da ke cikin ta aka ja kwatanta ta da al'arshi kamar an yadda zobe ne a cikin sahara to wanda ke da wancan al'arshin shine za ka ji tsoron kada wai zai hana ka wani abu kai kana ganin shi babba wurinka kuma yin addu'a kake kana neman wani abu wurin shi da mai neman jirgin sama da mai neman allura a wurin Allah duk daidai kuke ba a caka wannan naka babba ne sai mun yi planning sosai amma kai tunda allura ne a baka yanzu daidai ake da mai neman jirgin sama da mai neman allura duka al'amurin nan ya kunu bainal kafi wan nuni da ya ce kun kawai fa yakun to me matsala ai haƙuri saboda haka wannan shine abin nan din su don haka mu luka lura da waɗannan abubuwan in ana magana za a samu abu a wurin Allah ba wurin yan adam bane balle kai tunanin iqlal
shi ko Bilal kaga cewa ya ni ko ba na ɓoye ba ne don in samu kuɗi ko in wani abu ko in arziki, na ɓoye ne don ran da naga fuskar ka ta canza kana neman wani abu baka ba in je kan fato ma a cikin nan in baka in ce gashi ba shi ya Rasulullah. Shi ba dan ya ci bane. Ana muka karanta da ku ta'allamul islama al-hadith rawahu Abdurrazzaq fil musannaf wa isnaduhu sahihun wa zada wa iyyakum wa hadhihi al-umur, ine maku kashedi da waɗannan al'amura allati tulqi bainan nas al-adawata wal baghdha, wanda take jefa gaba da kin juna tsakanin mutane. Yani bil umur dinnan abinda ake nufi al-ahwa, ana nufin son rai. Idan mutane na son rai suna yin abin da suka ga dama, suna yin bid'o'i, dole gaba ta shiga tsakaninsu. wa dilalatuhu ala maqsudi tarjamati ma fihi min al-amri bi ta'allum al-islam, ana kwadaitarwa, ana jawo hankali lalle mu koyi musuluncin nan, mu iyaka kokarin mu koya da iyalin mu, yaran mu, kowa mu sa su makarantu, a koya masu su san wannan aji. wa adamin ragabati an, kada mutum ya yadda ya kauda kai daga addinin nan ko koyan shi. wal istiqamati ala siratil mustaqim, sannan a tsayu akan hanya mai kakka, wattiba'is sunnati da bin sunna. wal hadar min al ahwa'il muhdatha, sannan ana yi mana gargadi kada mu rika bin son rai wanda aka kirkiro, li'annaha tuqi'un nasa fil adawati wal baghdha, domin suna jefa mutane cikin kiyayya da kin juna da gaba. fas sunnatu turithul mahabba, ita sunna tana gadar da soyayya ne, tana sa soyayya, in aka bi ta sai aji ana son juna. wal bid'atu turithul adawa, kaji sabanin su. Ita ko bid'a tana haifar da gaba, dan wata rana za a yi fada ko ba a yi fada ba. Yanzu gidan maulidin aje ka gani yanda wasu ke zagin shehunan su ce ai su sai a zo a tara abu duk su kadai su rika cinyewa, kuma su ma sun san akwai masu yunwa cikin su. A zo a yi bukin maulidi a tara yanka, kai ka rasa ma inda da kuɗin da aka samu da abin da aka samu ka rasa inda kai kuma kana fama da masifa. fannasu idza kanu jami'an ala sunnatin wa hiya al-hakimatu alaihim, mutane gaba ɗayansu idan suka kasance akan sunna kuma ita ke shugabanci akan su, ita ke hukunci, ta'alafu wa tahabbu, to za ka samu haɗin kai tsakanin su kuma za su zo suna son juna sosai. wa idza dakhalatumul ahwa'u tafarraqu wa tabaghadu, idan ko son rai ya riga ya shiga cikin mutane to zaka ga sun rarrabu da juna, kuma sannan suna kiyayya da juna, suna gaba da juna. wa dalilu rabi ashara, dalili na 14 na ƙarshe shine hadithu abin ibn Mas'ud radiyallahu anhu annahu qala khatta lana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khattan, annabi yayi mana wani zane wata rana, ya zana. rawahu Ahmad wa Nasa'i fi sunanil kubra wa sahahu al-Hakim wa ibn al-Qayyim wa huwa hadithun sahihun, hadisi ne ingantacce. wa dilalatuhu ala maqsudi tarjama, abinda ake nufi akan wannan tarjama babi da aka yi, fi bayani anna sabilallahi huwal islam, ana mana bayani akan cewa hanyar Allah tabaraka wa ta'ala shine musulunci, dan mutum ya bi nan shikenan. wa annahu huwal mustaqim, shine wanda yake mai kakke. wa ma kharaja anhu yaminan wa shimalan ay fahiya subulun, duk abin da ya fita daga nan ta gefen dama ko ta gefen hagu to sunan shi hanyoyi kawai, kuma za su kai mutane ga halaka. ala kulli sabilin minha shaytanun, kuma kowace hanya akwai shaidan akai, yad'un nasa ila sulukiha, yana kiran mutane zuwa ga wannan hanya. wa yuzayyinu lahum ad-dukhula fihi, yana kawata masa su zo su shiga wannan hanya. duk wanda ya saki hanyar nan ya gama yawo, ya halaka, ya fito ko. wa ulai shayatin naw'ani, su shaidanun masu kiran mutane zuwa ga halaka su ma kala biyu ne. ahaduhuma shayatinu jinniya, akwai shaidanu wanda suke na jinnu, aljanu ne su, shaidanu daga cikin shaidanul jinn. wal akhar shayatinun insaniya, akwai insiya, akwai shaidanu wanda suke insiyatun, su kuma na yan adam ne, su hana mutum. kana iya zuwa wata rana ko makarantar nan zaka taho daga mu da wani, ko ba mu ce mai shaidan bane to, amma dai zai iya zuwa ya ce ina zaka, ka ce zaka makaranta, ce dan raka ne nan, ku je ku shige wani wuri karshen ta ba ku zo ba. ko ya ganka ya ce wai kai makarantar nan baka gajiya da ita, kullum makaranta, kullum karatu, kullum karatu. amma in wajen hira ne bai ce ma kullum hira, kullum yawo, kullum zai hana ka zuwa.
na dan adam kenan, in ko na shaidan ne shi mun babu ma aula zai zai hana wannan ba abun nan bane. To saboda haka za ka yi ta gani ko masallaci ka tashi tafiya akan hanya lokacin da kake so ka je da wuri ka samu sahun gaba ka samu nafila tahiyatul masjidi, to lokacin nan fa ba lokacin da zaka tsaya kai ta gaishe gaishe da mutane bane. Duk wanda ka gansu kawai ba sallama ka wuce. In kaujuninka ka tsaya wani ya ce jira mu ma mu gama alwala, ba ku san hanya bane? In kun gama ku taho, amma in ka tsaya jiran sunna in ba sa'a ba ko ba komi sai ka rasa sahun gaban nan, ko ba komi ka rasa tahiyatul masjid, kana shiga liman ya shi, in ba sa'a ba sai ka rasa duka, ka rasa sahun gaba, ka rasa tahiyatul masjidi, ka rasa kabbara harama, ka rasa karatun fatiha, in ba sa'a ba ta ɓaci haraka ɗaya ka rasa. Asarar da kai ran nan ba wanda ya kai ka ita. To ku kalla ranar nan muka karanta sahun farkon nan in ka shiga malam za ka yi ta gani abun nan ne, za ka ga kaman amma adda fa annabi ya ce Allah ka gafarta ma sahun farko, suka ce da nabiyu ma ya ce Allah ka gafarta ma sahun farko, suka kara da nabiyu ya ce Allah ka gafarta ma sahun farko, sannan ya ce da nabiyu. To ka da gangan kai zaman ka ki zuwa da ka kalli wani tsarin ka kalla za ka gane cewa lalle fa muna asara ba ya karama ba. wa haulahi saboda haka fal ko muzayyanuna lil batil al muzawwiquna lahu al muraghibuna lil khalqi ad-dukhul fihi ay lahum hazzun min ash-shaytanati wa in kanu insanan. waɗanda suke kawata ma mutane ƙarya almuzawwiquna lahu, wanda suke yi mai da ita jabu suna jan mutane zuwa gare ta suna nuna abu ne mai kyau. Almuraghibuna lil khalqi ad-dukhula fihi, wanda ke nuna ma mutane suna kawata masu su jawo hankalin su kwadaita masu su shiga abin da yake ba daidai ba na ƙarya. Lahum hazzun min ash-shaytanati, suna da kaso na shaidanu wa in kanu insanan, ko da su yan adam ne to suna da babban kaso na zaman su shaidanu. Ya fito ko? Yau dai an yi doguwar tafiya, Allah ka ba mu mafita. Mu koma mu maimaita karatun nan, mun yi surare da yawa, shi yasa muka ga kawai mu ta kwasa mu ta tafiya har mu kai karshen share. Dama na gaya muku ran nan cewa yadda ya kawo mas'alan tarjaman nan da yawa to amsoshin ta ko dole su yawa. Ina jin tunda muke yi ba mu samu wanda take da abun nan hujjoji 14 ba ko, shi yasa wannan yafi kowane tsawo. To kuma kun ga kenan yana nuna mana illan bid'a ba ya karama bace. Dan ko a fasalin in kai amfani da aqaliyat, ita ce ta zo da babban abin nan ɗin kaya da yawa. Mas'ala dalilai 14 suka kawo, malam ya kawo dalilansu. To na tafi bi hala, muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya kare mu, ya taimake mu da bin sunna, mu rayu a kai mu mutu a kai da tsarkin sunayensa. Na tafi bi hala, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma ya rabbi ya arhamar rahimin يا راحم الضعفاء والفقراء والغرباء والمساكين أنزل رحمتك علينا وعلى والدينا وعلى سائر المسلمين الموحدين في كل مكان. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون wasalamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Akwai wani takarda nan, Allah ya sa ɗaliban nan yan keke nafif da aka yi kidnapping ɗinsu sun dawo ya shek. To muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara kare mu. Kun san kwanaki an yi magana wanda aka yi kidnapping ɗinsu ko? To Allah ya sa Allah ya kubutar da su sun dawo. Muna fata Allah ya ba su lafiya, kare su abinda suka rasa. Muna fata Allah ya musanya masu da abin da ya fi shi da ɗarkin sunayensa. Naktabi bi hada.